Assalamu alaikum masu kallon mu a daidai wannan lokaci. Ni ne naku mai suna Steve J wanda ke gabatar muku da wannan shiri namu a cikin Russia 2018 wanda Muradi TV ta ɗau nauyin ka muku shi daga farko har zuwa karshe. A daidai wannan lokaci muna filin wasan Argentina kenan da France. An fara wannan wasa kenan yanzu haka. Wasa dai tana yin kyau, tana yin daɗi mana mu yan kallo. Dai mu so muke yi da an ci Argentina a wannan wasa. Allah ya ba mu France sa'a su ci Argentina a wannan wasa. Ku kasance tare da Muradi TV domin mu kawo muku reactions din fans game da wannan wasa ɗan France da Argentina. Ni ne naku mai suna Steve J. Ku kasance tare da Muradi TV. Wasan Argentina mu dai mun zo kallon Argentina amma gaskiya ba na fi so a cire Argentina saboda fi sabilillahi wasan da muka yi Najeriya Argentina an mana makudi an mana fasha mun samu penalty an hana mu kuma yanzu na ina kallon wasan first half na ga su ma sun samu penalty an hana su na ce to na ji daɗi yadda ake busa gaskiya dan bana kuma Argentina. Ito ni wannan wasan a sun samu na so nake a tashi 3-1 a ci Argentina 3-1 saboda yanzu sun yi 1-1 first half kenan ina so in an dawo a zuba musu kwallo biyu a ragasu. Abin da nake matuƙar so kenan. So gaskiya ni Argentina zan so a yi musu irin 5-0 to amma gashi ban sami yadda nake so ba yanzu dai wasa iya 1-1 amma saboda bakin cikin da suka cire mun na ƙasa ta Najeriya duk da dai ref ya taimaka musu amma ina so su ma yau din nan kamar yacca 'yan ƙasa ta suka hawo jirgi suka dawo gida su ma su hawo jirgi su koma gida. Sannan kuma ina yi wa Najeriya fatan alkhairi duk da dai an cire mu kuma muna gode wa 'yan wasan Najeriya sosai. So kana ganin yanayin wasan nan ya za a iya tashi nawa za a tashi wasan? Wannan wasa muna sa ran Allah da za a iya cin Argentina 2-1 insha Allah muna sa ran za a iya tashi haka 2-1 wasan Allah yadda. Kurma ya ce ya ji daɗi an ci Argentina 4-3 kuma wasan ya burge shi ya ji daɗi abin da ya faru kowa ya ji daɗi ya yi masa ihu alhamdulillah. Messi kaftin ɗin Argentina Lionel Messi ya ce ya ji daɗi an cire su yanzu kuma ya ce sun cinye ƙasarsu 2-1 amma ya ce ba cinsu aka bara fari ne ya cinye su. Kowa duk wani dan Najeriya ya ji haushi da aka cire Argentina kuma duk wani dan Najeriya ya ji daɗi da aka cire Argentina ya ji haushi da aka cire Najeriya. Kowa ya ji daɗi 4-3 da aka cinye Argentina alhamdulillah. Wasan ya zo da ban mamaki kuma bai zo da mamaki ba saboda in ka kalli ƙasar Faransa ita ma ƙasa ce da take da gogewa harkar ƙwallon kafa ta taba cin kofin duniya to ita ma Argentina ta ci ina jin sau 3 ko sau 2 ko sau nawa ne dai na manta to amma abun ne da ban ji daɗin sa ba shine babban dan wasa kamar Messi da bai samu zuwa zagayen wasa na gaba ba yanzu kan an ji buga tsakanin Portugal da Uruguay idan kasar Portugal ta tsallake Ronaldo ya samu wucewa na gaba wanda shine abokin takarar Messi to wanda wannan shine kawai amma yawanci mu bakaken fatan Afirka zamu ji daɗi da cewa kasar Faransa ta samu ta tsallake ganin cewa tana da yawan 'yan wasa bakaken fata 'yan kasar Afirka da yawa kuma sannan kasar Argentina ita ce cire Najeriya so da yanzu kasar Faransa ta ɗauka mana fansa abin da ya faru amma dai saboda rashin motsawar da Messi bai zuwa da wasan gaba to shine zai cirewa almashin wasa. Amma nawa aka tashi wannan wasa? 4-3 wanda da ƙarin lokaci ma wataƙila za a yi tashi kunnen doki maybe a je ƙarin lokaci kuma a je penalty. To amma lokaci ya riga ya ƙure ƙasar Argentina kuma sun yi saurin karaya ɗan ƙasar Faransa Mbappe yaro mai jini a jika ya jefa musu ƙwallaye har guda ya samu penalty. Alhamdulillah mun ji daɗi game da wannan wasa da Allah ya kawo mu wannan ƙarshen wannan wasa da Faransa ta winning ɗin Argentina sakamakon mu gaskiya baki an nuna mana bambanci wasanmu da Argentina ta ƙarfin tsiya aka nuna aka fidda mu amma yanzu gashi baki Allah ya sake ɗora shi Faransa alhamdulillah mun ji daɗin wannan wasa. So wannan wasa tsakanin Faransa da Argentina buri na dama a ci Argentina kuma na ji daɗi kuma Allah ubangiji ya sa
hakan shine daidai, kuma dama sakamakon abin da suka yi mana wasanmu na Najeriya, so that mun samu fike an danne mana, an hana mu, an nuna mana kabilanci saboda mu 'yan Afirka ne. To su ma sun haɗu da daidai su Faransa, ko ba gaskiya ba? Yawwa, to saboda haka na ji daɗi 100%. Messi rekod ɗin da yake so ya kafa ba zai kafa shi ba, insha Allah, na cin wannan kofi World Cup. Kuma na ji daɗi, ina mai farin ciki kuma akan wannan abu. Sannan mu ma abin da aka yi mana mu Najeriya an rama mana, domin su ma Faransa sun samu ummatiti yayi an hana, sai na ji daɗin wannan abu. Kaga abin da aka yi mana su ma an musu. Wannan wasa yana yin kyau, kuma in Allah da ina fata kamar kulab ɗin da nake so ya nasara, insha Allah ina fata Allah zai bashi nasara. Kuma a koda yaushe zan nuna rashin goyon bayana akan Argentina a wasan da na haɗu da su a baya, wanda suka yi mu, wanda ni da ban ji daɗi ba, na zo in musu adawa, kuma Allah da kasancewa adawa ta zan iya cewa wanka zai iya biyan sabulu na, insha Allah. In Allah da ina fatan, ina sa rai in Allah da ko Faransa ma za ta iya cin 4 ko 5 a yanda nake tunanin hakan zai iya kasancewa. Mu 'yan Najeriya mun gode wa Allah, yau an cire abokan gabanmu da suka yi mu nuna mana mu 'yan Afirka ba mutane bane. Dan haka mun ji daɗi, mun gode wa Allah. Argentina ba ku yi bal ba, Messi ba ka yi bal ba, ka koma Barcelona ka je ka goye goman ka ba ka yi komai ba, mun gode wa Allah. Mun gode wa Allah, an cire fararen burare, mu baƙaƙen burare sun cinye fararen burare. Wasan Argentina da Faransa ko Faransa Argentina, mu wasa ya yi mana kyau. Yadda muka so wasan, Allah ya taimake mu, wasan ya kasance haka. Don haka mun ji daɗin wasan. Yanzu ita World Cup da mata mai rabo ne. Wanda yake son ka da shi za ka yi. Ko da mutum baya son ka kai kishin ƙasar ka, wanda yake son ƙasar ka kai ma ka taya shi. Faransa cire mu da aka yi ba su ji daɗi ba da sauran ƙasashe. To don haka mu ma da suka ci mun taya su murna. Alhamdulillah, Allah ya ƙarawa duk mai rabo, Allah ba ya sa'a. A matsayina na ɗan Najeriya, gaskiya ina matuƙar farin ciki da aka ci Argentina. Yar manuniya ta nuna, saboda abin nan lafari ya ba su sa'a, dan toki da ya mana busa ya cuce mu, ya ba su abin da mun samu finareti ya hana mu. To su ma gashi nan, Allah ba zalimin kowa bane, gashi nan su ma yanzu gashi nan Faransa ta ci su, kuma muna goyon bayan Faransa 100%. Ta nuna musu su ba tsannin su bane, bar ta mana kyau, muna farin ciki dan gaskiya wannan yau muna farin ciki da wannan ci da aka yi musu 4-3. An nuna an fi karfin su a bal din nan, Messi bal ɗaya ci, muna farin ciki. Yan Barcelona kuma sai dai su bakin ciki. Mun kalli wasa an tashi tsakanin Argentina da France, amma ni wasa bai mun daɗi ba. Yawwa, saboda Argentina sun cire Nigeria, bai zama lallai a ce wai ba zan bar Argentina, saboda ni dan wasa na yana Argentina. Yawwa, to shine Lionel Messi. Wannan cin da France suka yi gaskiya sun yi kokari, amma kuma Argentina su ma sun yi kokari. Inda a ce an samu kamar minti 10 bayan wannan time da aka tashi, komai zai iya faruwa. Argentina za su yi equalizing, a zuwa buga extra time a yi penalty, amma dai wasa yayi kyau. A daidai wannan lokaci an kai ga karshen wannan wasan Argentina da France kenan. Wasa dai ta yi mana kyau, tuntun mu 'yan Najeriya mun ji daɗin wannan wasa sanadiyan da aka ci Argentina 4-3. So ku kasance tare da Muradi TV domin mu kawo muku wasan Portugal da Uruguay anjima. Ni ne naku mai suna Steve J.